ka bani kuma shi ka daɗa man gani na taho ɗauke da koko taimaka ma awwalu mai waka kasuwar bala na wuce bako gani inda oga na wa ba in yi gaisuwa ba da faɗa ba kasuwar bala za mu da ganga in gano ciyaman bijilanti kasuwa ciyaman yan banga yan ta'addawa ba suka tsoro rabu ƙara girma na salati inda shugaba daga amina na rike kaɗan abdullahi kan suwai ba mi kai ni ka kauna alihi sahabban mai maka zuciyar mu ta kamu da kauna babu tantama ba ta ba mun rike ku hujja muka zaba kasuwar bala za mu da ganga in gano ciyaman bijilanti kasuwa ciyaman yan banga yan ta'addawa ba suka tsoro sallama salamu alaikum yan kasuwar bala ga ku da bako sallama mutuncin bako ce gani na taho dauke da sako kasuwa da fatan alkhairi kasuwar bala ba ku da banko dukkanin su kowa gwarzo ne kasuwar bala na rike ka'aba kasuwar bala za mu da ganga in gano ciyaman bijilanti kasuwa ciyaman yan banga yan ta'addawa ba suka tsoro yan ta'adda ga dodon naku kun sani oba baya da wasa gabuwa ya kaga garawa ba sun sani da kai ba ka da wasa yanzu turnuku yanzu a kwantawa ba ka zamo gagara gasa in ana cikin yaƙi daji wa ba nasiha ya kai ba kasuwar bala za mu da ganga in gano ciyaman bijilanti kasuwa ciyaman yan banga yan ta'addawa ba suka tsoro ke farin jini gun al'umma dole ne a kauce maka dodowa baya kware a wajen saiti ku da hujja ya kai ado wanda duk ya ce zai taɓa wafa tare za su tuɓe masa wando bangaren wajen aikin bangawa ba nasiha ya gaji ba kasuwar bala za mu da ganga in gano ciyaman bijilanti kasuwa ciyaman yan banga yan ta'addawa ba suka tsoro sama za gudu ogawa ba addu'ar mu Allah ya kare ka kai da dukkanin yaran naka addu'ar mu samun nasarar ka yanzu ka ji gicin amneshin rabana shi kare tafiyar ka me bakan dama ogawa ba kwata ba ka ba zai ga da kyau ba kasuwar bala za mu da ganga in gano ciyaman bijilanti kasuwa ciyaman yan banga yan ta'addawa ba suka tsoro sama za gudu ki guduwa ba ka zamo bala'i ga barayi addu'ar iyaye ka samu dole ne su kyale ka barayi ka ci lafiya ogawa ba da gidan musara maka zanyi mai babarbara ogawa ba yan ta'adda ba za su iya ba kasuwar bala za mu da ganga in gano ciyaman bijilanti kasuwa ciyaman yan banga yan ta'addawa ba suka tsoro kasuwar bala za mu da ganga in gano ciyaman bijilanti kasuwa ciyaman yan banga yan ta'addawa ba suka tsoro na yi tambaya sani komanda yan ta'adda daji suka tsoro mai ruwan wuta sani komanda babarin jidali ya kai ba in ana kumurzu da barayi sani ba nasiha ya kai ba sakatare babban oga ne sa'adu da dai baya da tsoro kabuwa ya kaga gara daji sa'adu da dai baka da wasa samuwal na daji farzo ne yan ta'adda ba za su iya ba jabe gudu a gurin yaƙi yan ta'adda ba za su iya ba yayi wuta ikon Allah ba gudun farawo ya kai ba in yi gaisuwa kun ka alasan sanu dan amana ga ciyama to bula mutun ne dan kirki addu'a
addu'ar mu Allah ya tsare ka. Gaisuwa ga tutas ya dace sannu dan amana ga ciyama. Ai fadakkare ne dan jimma ba gudun jidali ya kai ba. Miki ya ikon Allah ba gudun jidali ya kai ba. Ko simoli ya saba bala'i ba gudun jidali ya kai ba. Sani gumbakin duna mu gaisa ba gudun jidali ya kai ba. In ana faɗa kwana aiki ba gudun bala'i ya kai ba. Tanko ya kware a wajen yaƙi ba gudun bala'i ya kai ba. Ko turaki yaron oga ne ba gudun jidali ya kai ba. Na yi jinjina gun opereto sun sani da ɗai ba ka da wasa. Na yi gaisuwa a wajen izi addu'ar mu Allah ya tsare. Mahaukaci ɗan amanar oga ne addu'ar mu Allah ya tsare ka. Madugu masoyin oga ne bambarin jidali ya kai ba. Ko ya hayya tabbas gwarzo ne ba gudun farawo ya kai ba. Manaja mutum ne mai kirki ba gudun jidali ya kai ba. Gaisuwa ga oga Usmanu sanu dan amana ga ciyama. Ko Yahuza yayi mana alheri ba gudun farawo ya kai ba. Yayyahin wuta ai sai rambo yan ta'adda rambo suka tsoro. Yanzu kaga tumbi ya watse bisi ba nasiha ya kai ba. Ko Abu yanayi muna alheri sanu dan amana ga ciyama. Gaisuwa ga gwaldin mun gode yan ta'adda ba za su tsaya ba. Ba zama mutum ne dan kirki ba barin jidali ya kai ba. Fikisho masoyin wafa ne ba barin farawo ya kai ba. Bashi mu gaida kai ba laifi ba ba barin farawo ku kai ba. Gaisuwa ga manful mutumi na ba barin farawo ya kai ba. Zamuna mu gaisa da mazaje sanu dan amana ga ciyama. Alhaji ga gobawan Allah baba ka zamo gagara gasa. A shafatiya mai yan banga ukuru da dai baya da wasa. Ukuru zamu mu gaida Aminu ya daɗe da nuna muna kauna. Hamusu maje bawan Allah babarin jidali ya kai ba. Cillina yi man halin kirki dole ne ga baiti musa kashi. Ko a yaku ta kawo daban ne babarin farawo ya kai ba. Godiya gurin Abdullahi addu'ar mu Allah ya tsare ku. Kasuwar